Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan update ne game da Overwallet wanda dama sun faɗa cewa a Disamba za su yi testnet wanda ake kiransa Open Beta Testnet. So kamar yadda muka sani abinda muke yau da gobe a Overwallet muna kiransa OCAP program wanda shine muke shiga mu amsa quiz mu yi daily tax, sannan mun yi amsa quiz a jere kwana 7 mu karbi reward. So shi wannan Open Beta Testnet zai kasance za su raba shi gida biyu ne. Akwai Open Beta Testnet Season 1 akwai kuma Season 2. So Season 1 din zai kasance daga gobe kenan, gobe Laraba 13 ga watan Disamba zuwa 22 ga watan Disamba. Shi kuma Open Beta Testnet Season 2 din za a yi shi a February ne shekara mai kama Allah kai mu. So abin da mutum ya tara, total score da mutum ya tara a wannan Season 1 da 2 din da za a yi gaba, shi zai determining abin da za ka samu a airdrop din kamar da yadda suka faɗa. So suka ce akwai ɗan news dai marar daɗi kaɗan, shine a Season 1 kowa da kowa zai iya participating, amma a Season 2 dole sai mutum yana da wasu opportunities wanda suka kasance da actively kenan su ne za su ce sun yi iya kokarin su sun shirya, amma an samu wani issue zai iya kawo tseko a testnet din, amma duk da haka mutane kar su damu, ba wani abu bane, insha Allah dai ba za a samu wannan ba. So hoton da zai na gaba shine kamar tsarin da yanda abun zai kasance gobe kenan, yanda abubuwan za su tafi. Kamar yadda suka faɗa sun ce mu bibiye su ta Twitter account nasu domin mu ga irin yanda tsarin zai kasance, duka step by step na abubuwan da za a yi duka za su yi updating nashi goben kenan. Saboda haka sai mu bibi Twitter account nasu kenan mu ga yanda abun zai kasance. Amma hoton nan na ƙasa yana nuna kaman step by step ne na yadda za a bi abun. Ok, aka ce na ɗaya dole za mu bi kamar yadda na faɗa, za mu bibi account nasu na Twitter ko X account. Sannan suka ce daga 13 ga wata gobe kenan na biyu za mu je mu yi downloading Overwallet a website nasu kenan. Za su sanar da time din da za a fara da komai ta account nasu. Na uku suka ce domin ka samu eligibility ka kasance a ciki, ka yi amfani da account din da ka buɗe wallet naka. That's mean email din da ka buɗe wallet naka ka tabbatar da shi ka yi amfani, ka yi rijistan Overwallet naka, saboda in ba haka ba za a samu matsala. Sannan kuma wanda suke da point 30,000 su ne za su samu daman karɓan wannan T-over din, za su ba da test coin na testnet ne T-over, sannan daga baya za su rage shi ya dawo mai 10,000 ma zai iya karɓa. Sannan suka ce ko da ka samu daman kana da 30,000 din, in baka yi sauri ba za ka iya rasawa, saboda abun nan za a yi face confess serve ne, ko kuma haka sanar aka wuce lokacin baka karba ba, ya wuce ka. Suka ce idan ma misali kai kuma baka da 30,000 din fa, so kar ka damu, za ka iya samun wani ya tura maka test coin din, kai ma sai ka yi wannan testnet din kenan. Sannan suka ce Season 1 na Open Beta Testnet din zai kare ne zuwa 22 Disamba kenan, za a fara daga gobe zuwa 22 Disamba. Suka ce za su yi bayani a cikin app din step by step da na yanda abun zai kasance. Wannan hoton da kuke gani step by step ne na yanda za a shiga a yi wannan, an yi downloading Overwallet din kenan. Na farko za ka yi verifying email naka, za ka saka email naka wanda ka yi rijistan Overwallet a shi za ka saka. Idan ka yi verifying za su
kai downloading ka saka kai verifying za su tura maka Overwallet ɗin kenan based on point ɗinka da kake da shi. Idan ka cika ƙa'ida shine kana da guda 30,000 ɗin kenan, to za su tura ma shi automatic ne, amma duk da haka fa first come first serve ne, wanda suka yi fara zuwa su za a fara turawa har zuwa, saboda haka mutum ya yi sauri kafin a iso validator cap shine kaman adadin da aka ware na validating ɗin kenan. So in kai mission 1 shine ka yi validating email, zai buɗe maka mission 2 wanda shi ka za ka yi linkin ne da Overwallet naka, za ka yi linkin Overnote ɗin da Overwallet naka kenan, shine mission 2 kenan. Sun ce za su step by step yadda za ka yi linkin ɗin kenan. Sannan in ka yi mission 2, shi ko mission 2 zai buɗe maka mission 3 and 4. Mission 3 shine ka dawo validator. A wannan wajen ana so za ka yi staking a cikin T-Oban da suka baka, za ka yi validating guda 256. Mu sani ba point namu guda da muke mani ba, in kana da point 30,000 za a baka T-Oba. So a cikin T-Oban da suka baka za ka yi validating guda 256, wanda idan ka yi to ka dawo validator. Sannan aka ce shi ma kuma da yake akwai jama'a da yawa, za ka iya ka zo kana ƙoƙarin yi ka ga lokaci ya ɗau saboda yawa da ake, to sai ka yi ƙoƙari ka ci gaba da yi. Sai mission 4 shine za ka samu wani sai ka tura masa, ka yi transfer kenan, ka yi transfer Overwallet naka, wanda ko sun ce ba za ka iya turawa kanka ba, dole za ka nemi wani ne wanda shi ma yana mining ɗin Over ɗin, sai ka tura masa kenan ta wannan nashi, wanda kaga taka shi ma zai samu daman yi kenan. So in kai gama mission 4 zai buɗe maka mission 5 shine sneak peek overview, shine shi kuma anan za ka shiga ka ga duk wasu kayan ayyukansu da kuma wasu abubuwa dai da za su yi a nan gaba kenan, wasu kaman roadmap ne za a ce ko me, wanda za su yi a nan gaba shine mission 5, wanda in ka gama mission 5 zai buɗe ma mission 6 to survive or to revive. A nan shine akwai wani abu da suke kira Ethnos, sunan account ɗin mutum in kai awa 48 baka mining, kwana 3 kenan ko, in kai baka mining kai validating baka shiga, to za a sa account ɗinka wani abu da ake kira Ethnos, shine kamar ya dawo doman haka baya aiki. So shine mission 6 za ka shiga, za ka shiga ka duba yadda ake cirewa daga wannan Ethnos ɗin kenan, shine mission 6, wanda wannan kuma duka dama mun san testnet yanda abun yake zai faru ne a mainnet ake koya. So mission 6 shine wannan yadda za a yi restoring Ethnos account. So ya za a yi mission ɗinka ya dawo successful shine ya kasance A ko B. Mene A shine survive. Idan ya dawo ka yi kwana 3 kana yin sending ko kana receiving over, wani ya tura ma, ka tura wani ya tura ma kwana 3, to shine account ɗinka normal ne, babu matsala. Amma in baka yi kwana 3 ba, account ɗinka zai dawo Ethnos, shine A ɗin kenan. So in ka samu A normal ne, babu matsala. In ka rasa A, to ya dawo account ɗinka zai shiga Ethnos. Sai na biyu, nan kuma account ɗin an yi Ethnosin nashi ne, yanda za ka yi ka dawo da shi shine B, restoring Ethnos account. So in an yi Ethnosin naka za su turo ma notification a screen ɗinka cewa ka yi restoring, saboda haka ka je ka taɓa sai ya dawo, daga nan kawai ka ci gaba da send da ka tura wani ya tura maka a jere. Sai mission na 7 shine be the best validator operator. Ana so ya kasance 247 24 hours kana ka shiga ka duba, ka fito ka shiga ka duba, in wani ya turo ma karba, in ka tura wani ya kasance dai kana wannan din. So adadin abin da ka samu, point din da ka tara, shi ma zai taimaka ma wajen in sun zo ba da airdrop. Sai suka ce na gaba bonus share your know how. Wannan ko wani bonus ne da su bayar ga irin wanda misali suka kawo musu wani
shawarwari ko kaga wani ɗan loop haka a cikin harkan da za a yi na testnet ɗin, sai ka wannan nasu, sai ka ɗan yi bayani a Twitter ko a Facebook naka ko a wani blog naka, sai ka ɗauki link ɗin wannan YouTube ɗin naka ko blog ɗin ka tura musu. So wannan kuma za su ware mutane 10 suka ce, wanda inda sun ba da wannan gudunmuwan za su ba su kyauta kamar su t-shirt da hula da sticker da sauran abubuwa dai. So wannan gaskiya ya kamata mutane mu yi ƙoƙari mu fito mu yi participating na testnet ɗin nan, domin zai yi determining ainihin coins ɗinsu guda nawa za ka samu idan aka yi launching ɗin kenan. Saboda haka kowa ya fito ya ƙoƙari ya yi participating a shi wannan testnet ɗin da za a yi. Sauran bayanai kuma sai an fara gobe kenan, sai mu ga ya abun kuma zai kasance. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Muhammad Musa Abba, Satoshi ƙanin Bitcoin.